Wannan kuma ga mun yi rawun shataletalen gidan gwamnatin Kano, inda ga kungiyoyin kwadagon nan taho suna karasowa. To ga kungiyoyin kwadagon nan yanzu an iso a fadar gwamnatin Kano, wacce ga sunan suna ci gaba da karasowa wannan waje. Everybody should remain calm, please. The leadership would like to address you. Please be patient. We are to stop here. We can occupy both here and here, please. We can occupy both this side and to ga sunan dai har yanzu suna ci gaba da karasowa, wanda ga shi nan suna ta gabatar da tabbatar da cewa jami'an su sun ba su haɗin kai wajen rufe wannan titi, da ganin cewa sun gabatar da abin da ya kawo su a nan wajen, wanda kuma a nan wannan ake sa ran gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje zai gana da su waɗannan shugabanni na ƙungiyar wato malaman jami'o'i na Najeriya, wanda ga wasu daga cikin 'yan jaridu da su ma muke tare da su a wannan waje, wanda kuma kamar yadda kuke gani akwai ga kwamishinan yada labarai nan Comrade Muhammad Garba da wasu daga cikin shugabannin kungiyar kwadago irin su Comrade Awal Mudiya Kasai da shugabannin kungiyar ma'aikatan kafafen yada labarai da kuma lura da wasan kwakwata wato Ratau, da ma 'yan kungiyar wakilai na kafafen yada labarai da suke Najeriya wato Correspondent Chapel. Sannan akwai na ita kanta kungiyar 'yan jaridu ta ƙasa wato NUJ, wadda su ma suna wannan waje. Sannan kuma akwai ɗalibai da su kansu sauran kungiyoyi da suke na gaba wato kwadago da ke Kano. Gashi nan ana zaɓo 'yan kungiyoyin shugabanninsu domin ganin sun samu hawa nan sama. To ga shugaban kungiyar kwadago ta ƙasa ya samu hawa, shi ma ga Comrade Muhammad Garba nan, shi ma yana kokari na tattaunawa da shi shugaban wato kungiyar kwadago ta jihar Kano, wanda kungiyoyi nan na wanda kowane lokaci daga yanzu ana jiran fitowar mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje domin ya zo ya gabatar da jawabinsa ga kungiyoyin ɗalibai da kuma kungiyoyin kwadago na ƙasa da ma kusan kungiyoyin malaman makarantun jami'a, don su ga zamana cewa sun gabatar masa da takardar da suka kawo masa, wanda gashi nan gashi da kowa yake ta gashi nan dai ana ta kai kawo ne na yadda mutane za su ba da haɗin kai don ganin an sami kyakkyawan ɗauka mai kyau don yadda zai kasance
inda gwamna zai samu shigowa shi ma ya yi abin da ya wato gabatar da jawabi da karɓar wannan sabo. Kai tsaye muna da ku daga nan filin shatale-tale dandamalin da yake kofar gidan gwamnati, wanda yau kungiyar kwadago da sauran kungiyoyi suke gabatar da zanga-zanga ta lumana don nuna takaicinsu na yadda makarantu suka kasance a rufe sakamakon yajin aiki da aka yi kusan tsawon wata 5, kuma ga cinan ɗalibai suna ta munasar salon kiɗa. Ga mai girma ga gwamnan Kano nan yana fitowa da Comrade Muhammad Garba, shi ma yana daga cikin Comrade Muhammad Garba. Ga shi yau an zo da zanga-zanga, me za ku ce da mutanen Najeriya musamman Kano? Alhamdulillah, na ɗaya dai mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mun gode wa kungiyar kwadago ta Najeriya, saboda idan ka duba yadda ake wannan zanga-zanga, me yasa muke godiya? Saboda suna yi ne cikin lumana, ba hayaniya, ba tashin hankali, ba fasa kayayyaki da sauransu. Saboda haka da yadda ake gudanar da wannan zanga-zanga a limana, shi yasa muke za mu gode musu. Kuma abubuwan da wannan kungiya take son ta jawo hankalin gwamnati, magana ce ta ilimi wanda ta shafi kowa, kuma na san cewa yawancin kalubalen da ake fuskanta da gaza da aka samu na gwamnati ta tabbatar da cewa abubuwan da aka sanya hannu ba a yi su ba a yi awatar da su ba wai ai ita kanta wannan gwamnati za a ga akwai wasu daga cikin abubuwan da gadanta ta yi. Saboda haka wannan zai da ba da dama domin gwamnati ta tsaya ta sake zauna da wannan kungiya ta ga me ya kamata a yi, kuma na tabbatar da cewa wannan kungiya za ta fahimta kuma za ta ba da goyon baya da haɗin kai insha Allah. Taimaka to ga gwamnan Kano nan Abdullahi Umar, wanda shi ne gashi nan yana tahowa don karasowa wannan waje. Ga gwamnan Kano nan da shi da mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma shugaban ma'aikatar fadar gwamnati, gashi nan suna ya taho domin zuwa ya gabana da shugabannin kungiyar kwadago da ke Kano. Gwamnan Kano nan Abdullahi Umar Ganduje ya hau wannan fage domin ganawa da kungiyar wato kwadago ta jihar Kano da ma sauran shugabannin wannan
wannan mai sanye da tutar kayan kungiyar kwadago shine shugaban kwadago na jihar Kano a gwamnatin Kabira a domin jibir, kusa da shi sai gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, daura da shi kuma sai mataimakin gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kuma dan takarar jam'iyyar APC, sannan kuma a kusa da shi sai Honorable Usman Bala wanda shine shugaban ma'aikata na jihar Kano kuma shugaban ma'aikatar fadar gwamnan Kano, sannan sai kwamishinan shari'a na jihar Kano barista Musa Lawan wanda shine wanda yake ta cike tare da shi da sauran makarrabai na gwamna, wanda shi a yanzu kamar da kuke gani an kwantar da hankalin 'yan kungiyar kwadago domin su bada haɗin kai don ganin cewa an gabatar da jawabi da za a gabatar wa gwamna daga bakin shugaban kungiyar kwadago, sannan shi ma gwamnan kanan zai gabatar da nasa jawabin na yadda Kano State is a teacher-friendly, a worker-friendly, civil society-friendly government. So, Your Excellency, the idea to give their message to the higher authorities in support of the strike action embarked by ASUU. Is leading this very delegation. As a vibrant union leader, Your Excellency, is here decently, peacefully, to watch the complaint of the Nigerian working class and the Nigerian civil society organizations against the ASUU strike. What I mean by against, in support of the ASUU strike and in support of the demands of ASUU across the Nigerian universities owned by government, public institutions. Your Excellency, without taking much of your time, may I, with your kind permission, invite Comrade Kabira Adominjumur to relay his message, not only his message, the message of the Nigerian working class, the message of the Nigerian students, message of the Nigerian civil society organizations, and the student bodies, to His Excellency the Governor, Comrade Chairman, etc. Great Nigerian workers! Great Nigerian workers! The kind permission of His Excellency, permit me, sir, to call for an opening prayer because we need God intervention. So may I call Comrade Bapa Sanigaya, one of our veteran leaders in Kano State, to give us the opening prayer. Sir. Bashi mana. Africa, great Nigerian workers, great Nigerian students, great Nigerian students, I want to start. Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR, the People's Governor, His Excellency, the Deputy Governor of Kano State, our own, the Head of Civil Service and Chief of Staff, a seasoned administrator by excellence, members of the State Executive Council here present, special advisors,
other distinguished government personalities here present, security agencies, members of the press, members of the State Administrative Council and State Executive Council of NLC, leadership of unions in the education sector, ASUU, NASU, NAT, and SANU, public and private leadership of NLC here present, labor veterans, CSOs, human rights activists at international human rights organizations, student union governments, coalition of northern groups, student wings, parents and other stakeholders, ladies and gentlemen, good day. Your Excellency, as rightly said by the MC, we are here today in compliance with the directives of the national leadership of the Congress. The National Executive Council of NLC took place in Abuja on 30th of June 2022, where a resolution was taken that in order to solidify with our colleagues, our members, the four unions in the education sector, we should stage a protest across the 36 states today, and the grand finale will be tomorrow at Abuja, so that the federal government will listen to the yearnings of the Nigerian students, the yearnings of the good parents of the students, the yearnings of civil societies, and the yearnings of those who want the development of this country to end this education sector strike. Your Excellency, no government or no citizen can develop without a good education. So on this note, permit me, Your Excellency, to read the address of our global president, the president of NLC and ITUC, Comrade Ayuba P. Waba, MNI, and hand over our request to His Excellency for his kind attention. His Excellency, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR, Executive Governor, Kano State. Strike in the tertiary education subsector. Request for intervention. We bring you our warm compliment, Your Excellency. We write to solicit your support and intervention in the matter of the dispute between the federal government and the unions in the tertiary education subsector. This dispute has manifested in a strike action for the first 5 months and has come to a huge cost to the students, the university staff, parents, the government, other stakeholders, and the entire country. The strike, as you already know, is over the non-observance by government of the agreement it voluntarily entered into with the unions. It has also been about imposition of IPPIS on the university unions, to which they have taken objection with credible reasons. Your Excellency, we are dismayed by the federal government paralysis and reluctance to take the necessary steps that could lead to the peaceful resolution of the issues in dispute, and by extension, end the strike. On our part, we have taken various initiatives to end this strike, including writing to the Ministers of Education and Labor and Employment and the Presidency. Although this elicited some response from government, it was tokenistic and not sufficient. In response to the nonchalant attitude of government and cries of our unions in the sector to escalate our intervention, Congress resolved to hold rallies in the 36 states of the Federation and the FCT. Your Excellency, the rally held today in the states is in compliance with the resolution of the Congress, represents the first in the series of actions Congress intends to take to compel the government to do the needful. However, we find it appropriate to appeal to you to use your good office and good conscience to get the federal to bring to an end this strike action. The immediate concern will be the immediate payment of the withheld salaries of university staff, shelf IPPIS, honor the agreement
government entered into or renegotiated in good faith, rebuild competencies, establish a framework for repositioning our universities for competitive services delivery and relevance in line with their mandate. Your Excellency, this matter, we dare say, is of great importance nationally. Hence, this appeal to you. While we await your response, we remain faithfully yours, Comrade Kabiru Adomunjibur, Chairman NLC, on behalf of the national leadership. Your Excellency, sir, he's a Waco, Africa, great Nigerian students, Kulu temper. Your Excellency, we want to seize this opportunity to appreciate his due to the fact of our university lecturers at the federal government. His Excellency continue to pay our lecturers at the two universities in Kano, ASUU and Yusuf Maitama University. We want to commend the government on this gesture, and we want to appeal to His Excellency that these two universities also have some local issues. So we appeal to His Excellency to resolve this issue before ending this strike. So thank you very much, Your Excellency. Bismillahirrahmanirrahim. Mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mai girma shugaban ma'aikata, sauran kwamishinoni da manyan jami'an gwamnati da suke wannan guri, sauran 'yan kwadago da ɗalibai da civil society organizations, da kowa maza da mata, jami'an tsaro da 'yan jarida da suke wannan guri, da labor veterans, assalamu alaikum. Da girma gama wannan tawaga ce ta kungiyar kwadago reshen jihar Kano. Kamar yadda ka gani, mun zo wannan gidan gwamnati ne domin mu bi umarnin uwar kungiyar mu ta ƙasa, wacce ta bada umarni cewa yau a yi wannan zanga-zanga ta lumana a duka faɗin Najeriya. Muna godiya ga mai girma gwamna da ya bar dukkan abin da yake yi, duk da karancin sanarwa da muka yi, ya fito da kansa domin ya karbe mu. Mun tabbatar cewar wasu jihohin sai dai su tura wakilci. Bayan haka muna godiya ga mai girma shugaban ma'aikata wanda baya wannan jihar, amma ya bar abin da yake yi ya taho domin ya karbe mu ga baki daya. Mai girma gwamna, dalilin zuwan mu shi ne domin mu roƙe ka shiga cikin wannan yajin aiki da ƙungiyoyi na a matakin manyan makarantu na ƙasar nan suke yi kusa da wata 5 kenan. Mai girma gwamna, akwai takaddama a tsakanin yarjejeniya da aka shiga tsakanin gwamnatin tarayya nan ƙungiyoyi tun 2009 wacce ya kamata a ce an aiwatar da ita. Sannan akwai takaddama na tsari na biyan albashi na malaman makarantu da suke jami'o'i da kuma sauran abubuwa domin inganta harkar ilimi na gaba da matsayinka na dattijo a cikin gwamnonin Najeriya, a matsayinka na mai ƙaunar ma'aikata da mai ƙaunar ɗalibai, muna neman ka shigo cikin wannan al'amari domin a wannan yajin aiki. Kwadago ta ƙasa ta yi dukkan abun mai yiwuwa tare da rubutawa ministan ilimi da ministan kwadago da ita kanta gwamnatin tarayya domin a kawo ƙarshen wannan yajin aiki, amma har yanzu ana yin sa. Wannan zanga-zanga ta lumana ita ce abu na farko da majalisar koli ta zartarwa ta ƙungiyar kwadago ta ɗauka a matakin farko za ta gabatar. Idan har gwamnatin tarayya ba ta yi abin da ya dace bin shugabanci na ƙasa zai sa a yi yajin aiki na gargaɗi na kwana 3 a duk faɗin Najeriya. Sannan abin da ya dace ba, mu ma za mu tafi yajin aiki na sai ba ta gani. So da haka muna fata mai girma gwamna kada ta kai ga wannan mataki. Daga ƙarshe muna godiya ga dukkan waɗanda suka zo wannan guri
kuma muna godiya ga mai girma gwamna akan yanda ya ci gaba da biyan albashin lakcarori da suke universities guda biyu da suke jihar Kano, yayin da gwamnatin tarayya ta rike albashin manyan lakcarori da suke karkashinta a karkashin wannan doka ta no work no pay. Muna godiya kwarai da gaske mai girma gwamna. Muna kuma kira da cewa su ma waɗannan universities guda biyu suna da matsalolinsu na cikin gida. Muna fata bayan wannan zanga-zanga ta lumana gwamnati za ta neme su domin a zauna a kawo ƙarshen wannan al'amari. Muna godiya kwarai da gaske ga duka waɗanda suka zo wannan guri da mai girma gwamna da ya karɓe mu, kuma muna kira ga dukkan ƙungiyoyin ɗalibai da sauran civil society organization da suka zo wannan guri da cewa wannan zanga-zanga nan ne gwamna ya yi bayani. Muna fatan kamar yadda aka yi wannan tattaki cikin nutsuwa aka zo wannan guri, kowa ya tafi cikin nutsuwa da bin doka da oda, ya ɗauki abin hawansa ya koma gida, kuma ɗalibai su zauna cikin nutsuwa har sai sun ji daga shugabanci na ƙungiyar kwadago, domin ta yi ruwa ta yi tsaki a cikin wannan yajin aiki. Muna muku fatan alkhairi, kuma muna fata dukkan matsalolin Najeriya Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen su. There is victory for us. There is victory for us in the struggle for our members. There is victory for us. Forward ever, backward never, in the struggle for our members. There is victory. It's the way to Africa, Aluta, Victoria. So let me hand over the copy of our letter to His Excellency.